labari. Kai na gaya ma bari ka abubuwan duk shiru ne na gaya ma. Jiya na je ni nan baya na gaya ma na haɗu da wa'insu yara. Kai yaran sun burge ni. Kowane yaro fa na gaya ma duk gegiyar waya a hannunsa. Allah dai. Kai na gaya ma na ce kai fa mu muna zaman wannan ne ba kawai wallahi. Allah ko ce Allah na gaya ma ya kamata ku san. Amma ya me sirrin abun ne? Ai bari kawai. To me labarin? Ni ban ba ku labari ba ma fa. Ina sauraron ka muna ji. Ina baraden lawancin nan. Baraden lawancin da ka sani to an ba shi baraden gwana. Kai baraden? Wallahi tallahi baraden gwana ga baki daya ga baki. Gaskiya barade ya haɗu ne yadda ba ka Rantse ramani da ba. Allah kai mutumin nan fa ana ji da shi ba na ga ma Allah. baraden kuma wallahi isani na ga maka mutumin nan. Allah ko- Ka san shine mai wannan na wannan zaka ji ana ƴan lawanci mai wannan mai wannan na jam din nan. na gane. Ga arha ga sauki ga wannan. Ka ce sai barade. Ka ce sai barade. Yawwa ban ba ku labari ba. Ina wannan yaron Amadaske. Na san shi. Wannan yaron. Mayan barade ne ka gan shi nan. Sannan Mayan kaga barade ne. shine keken dinki shine wannan mashin yaron nan ya tara arziki sosai yanda baka tunani amma wallahi na baka labari yaron nan kana haduwa da shi kana cewa sai bara da zai ce je ka dauke keken dinki masu mashin komai ko yanzu ya bayi da komai na gaya ma Na ji an ce mai kyauta ne ma. wallahi na gaya ma to an ce Na ji an ce mai yanzu kyauta. kawai jira yake haɗu da baraden lawanci kawai saboda ya san bara da ba wasa duk abubuwansa ya riga da ya raba na gaya maka kai ga ita ma yana zuwa 1, 2, 3, come on! Come on. Amadaske Amadaske. Ya gajiya? Tuttukan da mai gida na ke kwa. kai bari kawai ai yanzu muka gama labarin ma na gaya maka Abubuwan gaba ɗaya sun kare ba ne. wallahi tallahi na gaya Wallahi maka na Sai rasa. barade. Inda gaske na ban hula wannan inda gaske barade kake yin sa. Albarkacin barade. kai sai barade Kana ci barade wallahi. Sai barade. Albarkacin barade agoge su fa. Sai barade. Albarkacin barade rigar nan. Na gode. barade. A bashi takalmi, a bashi takalmi wannan da gaske ne. Ga rike su kawai. Sai barade. kai sai Wallahi wannan ya barade, mutu akan wallahi barade. tallahi. Nura, iko me kuke ne? Baba, ka san me yake faruwa? Me yake faruwa? Ina baraden lawanti din nan. Barade. An bashi ya barade ya dawo baraden gwana. Bashi baraden gwana? Baraden gwana. To Allah saka. Wallahi tallahi.